Jama'a assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci wato Baturiya TV. Baturiya TV tasha ce wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na cikin masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood. Abin al'ajabi, abin mamaki, wani sa'ilin har ma abin dariya. Hakikanin gaskiya yau ma Baturiya TV yau ma musamman ta yi tattaki domin kawo muku wani labari a dangane da Ummi Rahab da Lilin Baba, dangane da yanayin yadda suka yi gabatar da wankan sallar su cikin nishaɗi da farin ciki, yayin da aka cewa in ji Bahaushe sun ba mara kunya, wato dai sun watsawa maƙiya ƙasa a ido. To kai tsaye dai tsindim, kafin mu je cikin labarin gadan-gadan sai ku fara danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Wannan ne yake ƙara mana ƙarfin gwiwa kawo muku sababbin ayyukan namu ba tare da gazawa ba. Yau dai Ummi Rahab da Lilin Baba mun hango kwalliyarsu yayin da suka ƙwallata a wannan sallah, yayin da ake cewa an ba mara kunya. Babu shakka Ummi Rahab da Lilin Baba sun ba wa mara kunya ne ta ɓangaren da aka nuna masu hassada da baƙin ciki tun kafin ma lokacin auren nasu ya zo. Yayin da yanzu kuma suka yi auren, suka nuna wa cewa maƙiya lalle ƙarya suke, tun da dai soyayyar su tana nan, kuma sun fito sun ci gaba da hotuna kamar yadda suka saba a social media, yanayin irin yadda yake riƙe ta kuma ita ma take riƙe shi. Kai da ganin wannan hotuna ba sai an gaya ma ba, za ka gane cewa haƙiƙanin gaskiya akwai ƙauna a tsakanin masoyan su duka su biyun. Sanin kowa ne cewa ya sani lalle babu shakka kafin lokacin bikin su Ummi Rahab da Lilin Baba ya zo, an sha ƙalubale da yawa, babu ma kamar daga ɓangaren wato shi Lilin Baban. Bi ma'ana dai an sha kawo mai ƙorafin Ummi Rahab a dangane da wasu abubuwa na rayuwa, dangane da cewa ta saki bidiyon fitsara wanda har ma ta kai ta kawo an haɗa baki da ƙawarta ta kusa da ita. An ɗauko wani bidiyo a dangane da ita Ummi Rahab ɗin domin a nuna wa Lilin Baba cewa lallai fa ita Ummi Rahab yarinya ce wacce ba ta da tarbiyya. Amma duk da haka Lilin Baba bai duba irin wannan al'amura ba, bai kuma yanke hukunci kai tsaye ba, sai ce sai ya yi tunani kuma sai ya yi bincike, kuma shi bai rabu da Ummi Rahab ba. Lilin Baba inda Allah ya taimake shi bai yanke hukuncin ba, har da ya je ya game binciken shi ya kuma gano cewa lalle Ummi Rahab bata san wani abu a dangane da wannan al'amari ba. Sharri ne kawai na makiya domin su ga sun raba shi da ita. Domin su ƙawayen nata suna ganin ta samu majingina, duba da Lilin Baban a cikin masana'antar Kano da yanzu haka za a iya sahi a cikin jerin lissafin waɗanda suke da kuɗi a cikin masana'antar. Sai dai babu shakka yanzu kuma Ummi Rahab ɗin ita ma kanta ta sha ƙalubale, duba da yanayin yadda masu rabu da wanda ya raine ta kace bi ma'ana dai Adamu Zango kowa ya riga ya san tauraro ne a cikin masana'antar Kano, wanda kuma yanzu haka tauraruwarsa take kan dawo. Wanda shi ma ita ma sun sha bamban da Adamu Zango ɗin, domin ganin cewa ta nuna cewa Lilin Baba take so, shi kuma a tsakaninsa da Lilin Baba kamar muna ganin cewa babu jituwa. Babu shakka wannan dalilin ne yasa suka yi rabuwa wacce ba irin wacce ake so ba tsakanin Ummi Rahab ɗin da kuma shi Adamu Zangon, wanda har ma ake raɗe cewa bai samu halartar zuwa wajen ɗaurin aurenta ba ita da Lilin Baban, duba da cewa kuma shine nan ya rene ta a jikinsa. To idan hakan ne gaskiya wannan al'amura dole ne mu ce mu yi wa Lilin Baba barka dangane da auren da aka samu ya ɗauri, kuma bacin sun yi auren suka fito suke nuna wa jama'a cewa suna zaune lafiya, yayin da suke nuna wa mutane kwalliyar sallar su da kuma cikin farin ciki aka ɗauke su hotunan. To dama an ce ƙarshen mahaukaci jin kunya, bi ma'ana dai ƙarshen wanda yake ya kasance baya ƙaunar wanda bai san abin da yake yi ba, to babu shakka to ƙarshen shi jin kunya. To wannan al'amari shine su Lilin Baba suka fito suka gwada wa mutane. To mu dai fatan mu a nan wajen shine, tunda sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce Allah ka zaunar da su lafiya, Allah kuma ka ƙara kare su daga dukkanin sharrin wasu maƙiya. To menene ra'ayinka mai sauraro a nan wannan al'amari da yake faruwa? Menene abin da zaka ce? Sai ka ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci wato Baturiya TV. Ku ci gaba da yi mana liking da comment da abin da kuka samo mana. Baturiya TV ta ku ci, mun gode.